duniya ga ko na zama kai kan mu ho. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Shogri? Dan gwari? Me yayi zafi haka an gade ka gani shi kuma ka zo ka wuce baka ci min salama. Ai ni babba ganka ba. Don kila da mota kake tukawa da ka banke. Me yayi zafi haka an ga? Ina dan gwari? Ga wuni nan. Yau na waye gari cikin zuciyar ga nawa cike da rudani. Cike da rudani. Ba a ci rudani a ci. Ci zo na. Na zauna ne? Ci zo na. Shogri? Dan gwari. Bismillah, me ya faru? Wato ina dan gwari? Ga wuni nan. Ka gani nan? Mun ga ka. Wato rudanin da nake cikin ga yanzu. Tunda Allah ya sa aka haife ni dan gwari. Ina jariri. Cikin ikon Allah sai uwana ta aike ni kasuwa. Na je na so abin da ta aike ni fa. Na yo sayayya ringis. Na kamo hanya. Dan gwari in shiga kwana zuwa gidanmu shikenan sai gida bace mani. Shine har yanzu ga da nake baka labarin ga. Allah bai sa na iya tuna gidanmu ba. Bale in koma. To ka san damuwa na dan gwari? She ka gode. She in Allah ya bada iko na gane gidanmu. Abin da nake tunani ko anya uwana ta gane ni. Kan gaskiya bai kamata ambir ya bani labarin haduwanka da waka shine magana gaskiya ba ka da ka damu ko da ka tada hankalinka ni yi su dan gwarinka jan taimake ka ina dan gwari ga wuni nan nagode kakkaci bodiya Allah ya saka ma da alheri yo kakkaci bodiya Allah ya bar zumunci ai ma kanu an ka gani don wanka cikin wuta ka doke shi ka sa shi cikin ruwa shine da ka taimaka ka taimaka mashi wallahi ko ba gaskiya nagode yanzu abu wanda za yi abun da ya hi komisoci dama mun yi magana dacin mu wanda muna kwana ciki yayi donti a gani tun da dacin mu yayi donti kuma mun yi magana da wani yaro da yana ci kawo shi dinga kan bacin hanya ga yalon ga wani kwana kan kwana yalon ga da ya kone aduwa Oh, ka ce mini Mubarak ba tsari. Shin ka san yana cin kawo shi a wurin yana kawo shi. Shin tun da daci mu yayi da zai mu doka daci mu kai mishi ya don ya wince. Ya shanya ya bushe na dawo da daci zai wuce da kai. Shin ɗakin koko carpet da ke cikin ɗakin? Ya za sa kahin yayi do daci ne yayi dote. Shin zai mu doke shi zai mu kai shi kawo shi a winci mini sai mu dawo da shi sai mu kai ka wujin. Ina dan gwari. Kakka mai da ni dan iska mu gwanda da shi kai. In ba da kare na mini wayo ba ni za ka gaya ma cewa wai bari ka je ka dauki daki ka dauki waya taba daukar daki ya kai kawo ana chokri gani na lece don ba dan na diban jiman jikinka na lece sai na kwalla maka mari ina dan gwari ga wuni nan ai tsakanina da Allah ba don yau juma'a ba ni hitina ba wallahi da kaga baka da wayo wallahi ana cewa mutunci wallahi je mu tona sai dada mari ba ban tona ya canka ka ce ban in ban da kare na mini wayo ka ce wi kana jalili maman ka ya ce ka kana don Allah gobe in ka ganni ma dama ka tsare ne don ka bi da walakanci ai da na san na shele ka zaka ga mun batun banzan da na bidi ka wuce to don Allah gobe ka kara don Allah gobe ka kara sai na gwada ba rashin mutunci wallahi ka nuna ni na nuna ka kilaniyanka ka ji ka ni su ka tara mini yawu ka ji mutum banza duniya